Wannan shine babban malamin da ya fito ya gaya manyan arewa gaskiya a rayuwar yau da muke ciki da kuma gobe mu me za ta haifar idan aka yi wasa. Manyan 'yan siyasa na arewacin Najeriya in ba su mai da hankali ba su ne gawan fari. Kasu rinka tara kuɗi suna tsammanin cewa sun tsira. Babu tsira a lokacin da al'ummar ka suke cikin damuwa da bala'i da ƙauyenka da garinka ba su tsira ba baka tsira ba ko ina ka je. In mutum yana tunanin ya gina wasu estate da wasu gurare a ƙasashen waje sunansa second class citizen duk kasar da ya je ya zauna babu abin da zai iya yi ya yi tsammanin cewa yana da hurriya ko yana da abu na freedom ne ya yi abin da yake tsammani bai isa ba sai dai zauna bisa doka da walakanci da kaskanci a lokacin da iyayensa da baffanunsa da kawunansa a Najeriya suke cikin kaskanci da walakanci a lokacin da ba mu gyara ba mu shirya gyarawa ba. Ya ku al'umma ku sani cewa lalle abubuwan da muke faɗa nan muna faɗin su ne kawai don mu gyara kowa ya zamanto